ka so ba san wasa ba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Ya Rabbi ya Rahimu ya sarkin taimako, ina neman taimako gare ka na yau sammako. Gidan Ali nake shirin shiga domin na idako, takwan soyayyar da zuciya ba ta taɓa yin sa ba. Ya Ali ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Salati mara adadi kai wa farin mai gida Muhammad Abdullah, shugaba mai koren gida, kasa aliyar sahabi na saka daddada. Gidan Fatima ba abun da na fida ba bani ba. Aya katimul auliya ya babban mai gida Abul Abbas, kai ka share hanya ba gargada da barama muke ado a yanzu na jaddada. Aya Ahmad yarwaga ka ba zan bi wani gaba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Abin nema ya kusanta yau gani da mai gida Abul Anwar, ni cikin kasan bani da gargada. Aba Maryam dan fito ya gane gumin shimfiɗa ta san ahalil baiti duk da dai ni ban girma ba. Dan Allah, dan Allah. Salamu alaikum da sallamar so, yau na iso gidan Sayyidina Aliyu, ga bakon ya iso ya Sayyidina Husain, ga nufi yi mani su na samu shiga gun muradi sirrin bai buya ba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa. Ya Aliyu mijin Fatima masaukin bakin kwarai, ina san ka da zuciya guda na furta sarai. A koyaushe kunnuwa suna jin ka gare gare, ka yarda da mu ya Aliyu ba dan halin mu ba. Dan Allah, dan manzon Allah, kwarai daga kai an kure tunani ya mai gida Ali, aliyin ilahu ya babban mai gida. Sadaukin Allah ke kiransa a yau har da da, kwarai duk mai ja da kai Aliyu ba zai kwana ba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Sadaukin Allah, ɗan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Da soyayyar Ali ne ake tserewa kwarai, aboki na kama sansa za ka fahimta sarai. Ni dai na rike Ali ko da raina ko babu rai, masoya ku ya hakuri karatun bai buya ba. Wai da wa ka ji Ali yayi kama a tun farkon faruwa, ina yi maku tambaya a ya iki wani yan uwa. Ali ta zallin ilahu ne kofar samuwa, mijin Fatima wanda Rabbana bai yi kamar sa ba. Sadaukin Allah, Ali, Allah, Ali, Imamu Aliyu kai na ka so ba san wasa ba. Ni ina kama kafa da Sayyida Fatima garkuwa, ku yarda da ni dan Aliyu umma tiran damuwa. Ku bana bin hidima gare ku cikin rayuwa, a dan alfarmar Husaini ba dan halina ba. Husaini
sosai. Saboda isar sayyidil wujudi gaban samuwa, kusa ni cikin mabiyan ku ko da ba rayuwa, kusa daga na ambace ku rabbi ya sauke ruwa. Uban sirrin baitukan da ruhi bai ɗarsu ba, sadaukin Allah kan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Anan ne na kaso na dakata a yaban mai gida, da kai ni na fito Ali sayin koma gida. Kwarai babu sani gare ni sai kaunar mai gida, da san kana narki Aliyu ba zan daina shi ba. Ya Aliyu da mai neman wanda ya yi baitin namijin kwarai, Muhammadu Sufiya ake kira na faɗi sarai, masoyin ahalin nubuwatin dare ni sarai, hadiyatu minni ilaika babban mai gida. Sadaukin Allah Aliyu gatan Allah Aliyu, Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Sadaukin Allah kan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Sadaukin Allah kan gatan Allah, Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na kaso ba san wasa ba. Ba san wasa ba. Imamu Aliyu kai na kaso